Shekarun mahaifiya ita nawa za a sa mata? Mahaifiya ta gaskiya na dan fice tsayi ma, amma ita tana da kiba ne kuma ka san mata akwai saurin girma. Sama da 18. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga baka da kasuwa. Yawa barka ne. A kasuwa. Alhamdulillah. Kana da labi aital? Akwai laika ga su ma. Rijista za a yi ma ko kuma swipe? A register layin. Okay, rijista? Okay, ka zo da katin na kasa? Na zo da katin na kasa. To shikenan ba ni me sunanka? Usama. Haka tsarin yake. Sunan mahaifi? Aliyu. Ka ji ƙato. Sunan baban mahaifiya? Muhammad. Muhammad. Ka zo da katin na kasa ko? Ya zo da shi. I don't want peace. I want problems always. Shekarunka nawa ne? Shekara ta 25. 25? Shekarun mahaifi ba? Mahaifina? Gaskiya kusan mahaifina kusan tsayin mu da shi, amma ko da ya fi ni ba. Shi ko da samai 30. 30? Kai 25 mahaifinka 30? Mana ko da samai 30. To sunan shekarun mahaifiya ita nawa za a sa mata? Mahaifiya ta gaskiya na dan fice tsayi ma, amma ita tana da kiba ne kuma ka san mata akwai saurin girma. Sama da 18. Wai mai gida kana da hankali kuwa? Ka san mata fa suna da irin saurin girman nan. Ko ita sama da shekara. Kana maganar shekaru kana maganar saurin girma. Duk da aka ce ta haifi ka ai ya wuce ka ce mata ta yi saurin girma. Shekarar ka 25 ka ce shekarar mahaifinka 30. Ita kuma ka ce shekara nawa ma ka ce? 18. Kai ka haife ta kenan. Ita ta haifi. Kuma shine kai 25 ita 18? Mana. To gaskiya Allah tunanin magana sai da layin nan ba za ta yi gaskiya. Ka zo da babba. Ba za ka sayar mun ba kenan. Ba zan sayar ma ba gaskiya. Ka zo da babba. Banda hauka shekara 18 a tambaye ka shekarar mahaifiyar ka ce 18 shekarar mahaifi 30 ashe kai ka haife ta ba. God have mercy upon us.